Oh shit! Oh shit! Hey! No, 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 no. Hey, me ka zo ina. Me kake mata? Ina za ka yi ta? Ina za ka yi ta? Ina za ka yi ta? Ranka daɗe ba inda zan kai ta. Da kallon ka kai dama mara gaskiya ne, ka faɗa mana ina za ka yi ta. Wallahi ranka daɗe ni ba inda zan kai ta wallahi. Dama na gane ka ranar ma aka zo ka ɗauka mana akuya nan wurin. Wallahi akuyan nan ko ba gaskiya ka tambaye ta gaji wallahi shekaran jiya ne muka yi magana da ita akan akuyan za a tambaya ka mana bayani ko mu babbaje ka a nan gudu. gashin ta ne yake zuwa ka gani? Ka gani? Shine in kawo mata ganyen wiwi. Kai wannan yare na mana. Za ta dinga shafawa a Oke cikin aka kuka da ita? ka tambaye ta mana ranka daɗe. Da mu tambaye ta kai. Ka tambaye.